A wani gari akwai wasu 'yan kasuwa guda biyu wanda suka fara kasuwanci a wata kasuwa guda ɗaya da jari iri ɗaya. Na farko mai suna Riba ya mayar da hankali kan samun kuɗi nan take, ya yi watsi da inganci, yana sayar da komai da tsada don ya samu riba mai yawa a rana ɗaya. Yana dariya ga abokin aikinsa yana cewa wannan shine ainihin ciniki. Abin da ka samu shine abin kallo ba wai abu mai ɗorewa ba. Amma na biyu mai suna Tushe ya gina kasuwancinsa akan gaskiya da ci gaba mai ɗorewa. Ko da ribar ta yi kasa a farko, yana ba da inganci da gaskiya, yana ba da fifiko ga farin cikin kwastomominsa. Tushe yana ɓata kwanakinsa, yana gyara kayansa, yana zurfafa tushen amincewansa a cikin kasuwancinsa, kamar mai aiki a ɓoye. Bayan shekara ɗaya, guguwar tattalin arziki ta auko. Mutane suka fara gano cewa kayan Riba ba su da inganci. Kasuwancin Riba ya faɗi kamar bango mara tushe, babu wanda ya sake amincewa da shi. Amma Tushe ya tsaya daram, domin amana, inganci da gaskiya su ne tushen da ya kafa kasuwancinsa a kai. Saboda haka ɗan uwa, kada ka gina kasuwancinka akan samun riba na gaggawa. Ka gina shi akan tushen ci gaba da inganci, domin kasuwancinka ya amfana da juriya, ya zama legacy ba kasuwanci kaɗai ba.